abin da muke so a rika fahimta, duk wanda Allah ya bashi dama, to Allah ya bashi damar ne ba shi kadai ba, zai taimaka ma 'yan uwansa. Shi za ga mun ga ita wayannan manyan mutanen wanda Allah ya musu baiwa ta fuska, ta magana, ta masoya. Muka ce mu zo mu haɗu gaba ɗayan mu, kowa da baiwarsa, mu taimaka ma wayanda muke tare da su, ko na ƙasa da mu ko na sama da mu ne a wannan masana'antar, mu kafa wani abu wanda ko da ran da ba ma nan ta Allah ta riske mu za a ce wannan abin lokacin suwa ne aka kafa gashi har yanzu mana amfana. Abin da muka rasa kenan, wani abu wanda za a kafa a ta industry shekara 50 ana yin shi, kuma a shekara 50 din gashi wannan kungiyar kullun ci gaba take yi a wannan me aka ce wannan society ko kuma in ce wannan industry. Jama'a zan yi mai tambaya suna na Dauda Adamu, an fi sani na da ranana. Ina tare da Bola Ahmed Tinubu, ina tare da duk gwamnoni na APC cikin ikon Allah. Na yadda Kano sai Abba, Najeriya sai Tinubu. Duk wanda ya zo nan a haka yi. Yawa, na yi magana kowa ya ji abin da na ce. Ni ina tare da Bola Ahmed Tinubu, ina tare da APC daga sama har ƙasa. Na yarda da duk gwamnonin APC idan an ji wanda Allah ya ba takara muna tare da shi. Kuma za mu yi bakin gwargwado gurin tallata su domin mu samu damar gaya musu matsalolin tara da yake da dama yau. Gobe Ikiram ne, Jibi Lawan Ahmad, Gata mai sana'a wakilin Malam Nuhu. To waɗannan idan Allah ya sa abin yana kaina ya koma kan mai sana'a ko ya koma kan Lawan Ahmad, in akwai tsari babu inda za a wargaje. Wannan tsari zai bi a kai abinda aka yi nan a cewa ya zo wani bai da lafiya wancan bai da lafiya an gama. Za mu gina asibiti standard asibiti wanda ko ingila ka je iya da abin da za a maka a nan za a yi a wannan kungiyar muka so ne. Saurara da lokacin da muka zama na yin bayanan sai mun faɗa sai a yi shewa a yi dariya. Kullum cewa muke zai yi abun ba ma yi, za mu yi baya yi to sai ka auka ba. Amma idan muka sa kanmu za mu yi wallahi za mu yi. Za mu gina makaranta wanda ɗanka daga nursery zuwa secondary zuwa primary secondary zai yi karatu kyauta. Ga kuma asibiti, ga kuma gida kana ciki. To a rayuwa dai ina ganin sai dai kuma a yi manajin mu jira Allah abin da ya niya. Saboda rayuwa ce kana da muhalli naka ne na kanka baka jira za a ce ma kawo kuɗin haya. Idan matarka za ta je asibiti ba ta jira a ce a kawo kuɗi. To yana ganin iya bakin gwargwado Allah ya rufa maka asiri. To mu wannan rufin asirin muke nema a gurin Ubangiji. Da kuma mutanen da za mu je mu ba da baiwanmu da basirar da Allah ya bamu da fasahanmu, mu tallata musu hajojinsu, su kuma su yi mana wannan gudunmuwar ta a ba mu jari, a ba mu guraren da za mu gina muhalli, mu gina masana'anta ma tamu, inda ba mun je gidan nuna cewa ya ana mana ba. Kawai nan gurin ka san namu ne, in ka zo da mun gurin mu ka zo. To wannan abun ya kamata a ɗaga gaya muku, saboda ba za ka zo gaya mutum zai tallar jam'iyya ko ɗan takara amma ba za a ba shi ko sisi ba, kuma kuɗin mota ma shi zai yi, wurin kwana ma shi zai nema, kuma nan da wata 18 ko baka mai bayanin komai ba kuma ka ce ne ya saurare ka. To ina ga imanin dai ba nan ne aka ce ba nan kusa bane. Shi za muka ce duk wanda ka kira ka mai bayani dalla. To mu yanzu nan tambayi muke yi. Yawanci wanda za a ma bayani wanda bai fahimta ya shigo wannan guri yana cikin elders. Muna ƙara godiya ga Ubangiji da ya tattara mu a nan, har ma muka ce masu banki su zo su buɗe mana banki a nan saboda yaƙinin da izinin Ubangiji za a dace. Kuma muna tafiye-tafiye don da wani taron ma mun ce za mu yi shi a Gombe ne, sai muka ce
tunda ana firamare yanzu mu dan dakata a gama amma ba mu taron mu nan mu san iyakar gonan mu duk wanda ya zo nan da ID card din shi zai fita kuma ya cike fam in ya yadda in bai yadda ba mu rike ID card din mu ya ba mu fam din mu wanda ya yadda kuma a bashi ID card ya cike fam ya ba mu ko mu je mu sa a record mu je mu ci gaba da yi saboda aikin wata ran wanda kare na ma shi zai maka aikin kuma da aka ta ribar ta dawo mu gaba daya kila wata ran ni ne zan je kila wata ran Ikram ne zai je yanzu aka ce bibi ya kira mu gaba daya mun ce mu ga abin da muke da bukata fili a Abuja kai ta 100 kuma Ikram ne ya kai mu kaga tun nan yawanci kila ba ma na za su yi magana da bibi shi zai convince din shi ma'ana ya fahimtar da shi ya yadda ya gamsu idan an ba mu wannan hekta 100 an taimaki arewa an taimaki industry nan an taimaki ƴaƴanmu da jikokinmu to da yawa wanda ka rena shi zai je maka aikin kai in ka je kawai ta sa za ka yi to muna fatan Allah ya samu ƙwarci junanmu da alheri kuma Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya ba mu nasara a wannan abu da muka sa gaba kuma cikin ikon Allah na so a ce na yi amma dai tunda an karbi fam ɗin mutane kuma an buɗe akawun namba ni an daga an faɗa nan gurin kowa ya je zai kama wutar da kudin shi yau kudin mota inda mota ya zo ya samu ta mai to ka san wannan abin wanda bai gamso bai daba zai zo ba har na Kaduna na Jos wanda yake Amina in Sokoto ma haka in Adamawa haka ne to ni dai ni a jihuna ina so dan yi balantiya ni a jihuna duk wanda ya tabbata ya karba ID card ya cike fam din shi zan ba shi naira 100 kyauta wannan ni ne to an riga an yi dalla-dalla daga abc da kuma ƙololuwar gaba daya an ce gona da iyaka daɗi ne da ita idan abu ya zo ni na san nawa kai ma ka san naka wani aka hutu ne za mu je gona sai muka ga wani ya tsaya a bakin hanya yana shan rake kai sai amma rake nan da daɗi sai kai ai Allah nake mamaki sai wai duk rake nan gurin kowa ya san tashi to muna son mu gona da iyaka kowa ya san matsayinsa wannan a ɗan takaicewa a maganganun da zan faɗa su ne sai in zan ƙara da wani abu cewa tallan da za mun ce za mu tallata APC da izinin Ubangiji muna kuma fatan Allah ya ba mu nasara saboda samun nasarar ta mu kuma yana cikin nasarar mu samu jari amma abin da ya fi komai muhimmanci wanda ya fi samu jarin mami da ya kasa mu gina gidan amma mu kuma in mun samu gidan muka samu jarin za mu samu ƙwarin gwiwa shine mabiyanmu suna da buƙatar su ba mu saƙo mu je mu kai wa gwamnati na da buƙatar ba mu saƙo mu kai wa mabiyanmu saboda haka masoyanka suna ta hayaniya ba san ma ina ne gabas ba saboda haka kai ya za ka yi ke alaƙa da gwamnati yadda za ka ɗauko labarin talaka ka gaya wa gwamnati kuma a ce da wata murya mai ƙarfi wadda in ka faɗa za a ji ka to idan ba irin wannan muka haɗa ba ko irin wannan ƙungiyar mai ƙarfin murya da izinin Allah wadda suna faɗa ni ina kyauta da tarbi izinin Ubangiji wannan ƙungiyar a Afirka ma in dai mun tsaya a Afirka ma sai a rasa mai ƙarfinta dan an mun yi magana ba wai iya Najeriya ba to kaga duk wani muryar talaka da yake so ya faɗa abu duk wani masoyin mu in mun ji bayanin shi za mu gaya mu gwamnati gaskiya ga abin da ake ciki ga abin da talaka ya ce idan gwamnati ta yi bayani talaka ne bai ji ba mu kuma za mu ɗauko bayanin mu zo mai bayani ya ji ta yadda zai gane to a takaice wannan ina ganin anan zan tsaya muna cikin taron nan ga